Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, na yi ma kowa da kowa barka da wannan lokaci na masu neman aure, maza ko mata ga naku, ga addu'arku, ga addu'arku, ga addu'arku. Da farko za a rubuta alam nashara ƙafa 21, ƙafa 21, bakwai da 'ya'ya da wasali kamar shi yasa ke ji ana malamai na faɗin wake-wake, shafa'i da wuturi. Rubutun za a kasa shi kashi uku, kashi ɗaya za a sha, kashi ɗaya za a sa ruwan zanzam ciki ana shafe jiki in za a kwanta, kashi ɗaya ana yin ƙunshi da shi ga mace wadda ba ta samu miji ba. To insha Allahu za ta yi wannan abin sau uku, lallin nan har ya koɗe a jikinta, da ikon Allah ba ta samu miji ba. A gwada a gani, za a sha mamaki. In ɗa namiji ne shi kuma sha zai yi ya shafe jikinsa, shi in yake neman aure. Amma shi maimakon ya yi ƙunshi to ba ƙunshi zai yi ba, zai sha gaba ɗaya ne kuma zai karanta surar ita ma ya yi shi sati ɗaya. Ta alam nashara yana wuridinta kowane lokaci ƙafa 41, duk sanda ya yi ya faɗi buƙatarsa. Yana so Allah ya ba shi mata ta gari, saliha, mumina mai kyau, wadda za ta ƙayatar da shi, zai sha mamaki abin da zai gani da alheri.